Assalamu alaikum jama'a. Yau na zo muku da wani gem wanda za ka buga gem ka samu kudi da izinin Allah. To a gurguje dai biyo ne domin nuna muku wannan gem din yaya yake. Gashi nan, bari in nuna muku yawa gashi nan. Kun ga yanda yake, sai ku yi selecting din email din da za ku bude da shi. Ni already na bude wannan gem din. Kun ga yadda yake? Kun gani? Ku duba. Ku gani, sai ka danna wannan play din nan, sai gashi nan a nan za ku sauke app, kuma akwai wayansu garabasa da suke bayarwa, duk nan gaba zan nuna muku. Kun gani? Ku duba, ku gani, wannan duk gema-gemai ne, kowane irin gem za ka sauke. Idan ka sauke gashi nan dai bayan minti daya za a baka coins 18 da dai sauransu. Ku biyo ni don ganin cikakken bayani. Kun ga wannan duk garabansa da na samu kenan. Mu je Play Store sai ku ga yadda game din yake. Crypto Play and earn. Gashi nan kun gani ni already na sauke, sai ku danna open. Amma kafin nan ku gani yadda abun nan din app din yake. Kun gani? To ku danna open. Kun ga yadda ya kawo ni. Akwai wayansu bonus da suke bayarwa amma duk zan nuna muku. Kun gani, in ya kai $1 za ka iya cirewa, in ya kai 10 ko da bai kai dala ba ma za ka iya cirewa, ko ta Binance ko ta USDT za ka cire kudin ka hankalinka a kwance. Ku duba wajen comment, akwai link din game din.